Assalamu alaikum, barka da zuwa darasi na 20 a jami'ar koyon CorelDRAW tare da MALAMINGIDA.com. Wannan ci gaba ne na darasi na 19 wanda ya gabata akan rubutu, wanda muka yi magana akan artistic text. A wannan sashin zamu yi magana ne akan paragraph text. Paragraph text wato rubutu ne wanda aka masu kan iyaka wanda ba za su iya wuce gona da iri ba. An yi wannan saboda a samu tsari takamimmiya wanda muke iya gani a jaridu da kuma wasu takardun. Idan muka dubi fuskar na'urar tamu zamu tarar da ga rubutu a nan wanda suke cikin wani shinge. Wannan script ne da muka ɗauko a wata fim da ake so a yi a kwanan nan mai suna Salon Masoya. To saboda haka idan na gangaro nan ƙasa kamar kullum zamu tarar da cewa akwai harufa nan ta A wanda shine zamu danna domin mu fara aiki da sashin rubutu gadan-gadan. Sai dai ita ma tana da tata doshin. Wato idan muka danna F8 a tarin madanan nan ta keyboard to za ta tafi kai tsaye domin mu fara rubutu. To yanzu yanda nake dannawa na danna F8 za mu tarar da cewa akwai wannan yar karamar kuras ɗin da kuma harufa ta A. Wanda dama inda artistic text ne zan danna idan sarkin bambami ya fara fitowa to kuso sai in fara rubutu. Amma wannan zan yi amfani da jabar na'ura domin in ja shingen da rubutun za su tsaya a ciki. To idan na zo ne na danna ina ja za ka tare da wannan shinge da nake zanawa, to a yayin da na sake idan na sake to za mu tare da akwai wannan layin. To yanzu bari in rubutu domin mu ga yadda take aiki. Yau da gobe matasan arewa suna, to kaga ina gangarowa suna, ya lura da cewa rubutun ba zai iya zama a wannan a tsakanin shinge da shingen ba, shi yasa ya gangaro da rubutun ƙasa. Saboda haka bari ci gaba za mu ga da zarar mun sake zuwa dungu da kanta za ta yi amfani da kwakwalwanta ta kai rubutun ƙasa. To idan na zo na ce a suna da daman amfani da na'ura wajen koyon CorelDRAW cikin sauƙi kuma a harshen Hausa tare da malamin gida. So muke ɗalibai. To na san yanzu kana ta tunanin cewa me nake faɗi kuma ina kan rubutu kuma baka ganin rubutun. To ba wani abu bane, idan muka zo nan muka sake danna za mu tarar da cewa akwai wata 'yar ƙaramar baƙar kifiya a ƙasan wannan shingen. Wato sako take nuna mana cewa fa jimana akwai rubutu da suke ƙasa. Saboda haka domin mu ga wayannan rubutun dole ne mu zo mu nan sai mu janyo ƙasa. To kaga a rubutun da muke yi abinda kaji nake faɗi kenan ba tare da kana gani ba. Shi yasa kaga ta bace ta koma wannan yar kwalin kamar take nan a sama. Idan na sake rike nan na tsuke nan wajen na tazo haka za mu tarar da wannan kifiyar ta sake a towa, wato ta gaya maka cewa fa akwai ɓoyayyun rubutu a nan. Saboda haka bari in ɗauko in sake gangarowa nan domin mu ga komai da muke a nan wajen. Akwai lokacin da za ka yi rubutu kuma sai ka tada cewa rubutun naka a ratansu wato sama da ƙasa sun yi kusa-kusa kuma kana so ka buɗa su. Sannan kuma za ka iya buɗawa gefe da gefe, sai dai in ba ya kama dole ba, ya kyautu ka bar rubutun taka a yanda suke. Saboda haka bari nuna maka yanda za ka yi. Idan muka zo mu nan sashin za mu tarar da cewa akwai wata 'yar kifiya ita ma mai layi guda biyu, sannan akwai ta nan gefen akwai ta nan gefen. Ko da shike kafin mu yi amfani da wannan za ka iya canja tsarin shingen naka. Idan ka zo ka nan
ka buɗa za ka ga rubutun suna daidaita kansu domin su cike a wannan shingen. To amma duk da haka wannan muna maganan shinge ne kawai. To amma ratan wato rubutun da suke sama da wanda suke ƙasa, idan muna so mu ɗan ƙara a samu wato fili, sai mu zo mu nan wajen sai mu danna wannan A ɗin nan sai mu kama sai mu ja. To da zaran ina ja kaga yanda rubutun wato kunya wato kaga in na matso nan sun zo sun tattaru sun yamutse haka. Saboda haka akwai yanayi da zaka samu kanka da zaka so ka jera rubutun domin mai karantawa ya samu sukunin karatu ba tare da ya samu tangarda wajen kallon abin da kake rubutawa ba. Idan na sake zaka tar da shi haka, sannan bugu da ƙari zaka iya buɗe rubutun ta hannun dama ko kuma hagu. Kaga yanda aka ɗan tsame su. Saboda haka sai mu yi hankali, an ba mu dama mu yi wannan gyare-gyaren, amma kuma kada mu yi aiki yanda zai wuce gona da iri yanda zaka takura wa shi mai karatu. To saboda haka ina fatan mun gane yanda ake amfani da ita wannan paragraph text. Kuma kada mu manta, a duk lokacin da ka zo wallafa ta ko bugawa, waɗannan shingen da kake gani ba za su fito ba. Saboda haka kada abin ya baka tsoro ka ce to ya kuma abin yake ya mutsa aikin. Idan ka zo wato printing ba za su fito ba. Saboda haka ina fatan mun gane. Kada mu manta, za mu yi magana sosai akan advanced level idan muka zo a sashin rubutu. Na gode domin zarafin da ka bani, kika bani, ko kuma in ce kuka bani domin koyar da ku a wannan sashin. Sai mun haɗu a darasi na 21. Na gode.